Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kamar yadda kuke gani idan kana so ka fara harkan sayar da data so kamar ka zama reseller, kana sayar da sayarwa na data baka san hanyar da zaka ba. So ga website nan mai sauƙi da sauƙin farashi za mu kawo muku. So kuma idan mutum ma yana da buƙata a buɗe mai website ɗin ya zama ya mallaki nashi na kanshi, shi ma duk muna yi to sai mun magana ta description. Akwai number wayana sai mun magana. So da farko ku shiga browser ɗinku sai ku danna halalvtu.com.ng yawara kamar da kuke gani sai mu shiga search. So zai buɗe muku page kamar wannan. Ya buɗe mu scrolling down sai mu danna register. So in duniya zai buɗe page kamar haka. So suna sai phone number 0912917 yawa. So sai Gmail gashi nan. So sai password, na sa password already saboda an skipping din shi kar wani ya ga mun password. Wato sai ka danna register. To sai in ya buɗo nan sai mu danna nan ga inda arrow yana alamar back sai ka danna back. Sai mu dawo nan zai dawo da mu page ne mu danna login gashi nan. So in ka danna login sai ka sa phone number da ka yi register da password. Already na sa password gashi nan ina sa phone number. So sai sign in gashi nan. Sai mu shiga sign in. So ya buɗo kamar haka za ku ga zai sa save. So gashi nan zai ku danna save. Kuna so ku save so sai mu danna OK anan notification ɗin. So in ka buɗe gashi nan inda aka sa download our app Google Play Store. So sai mu clicking akai zai kai ku Google Play Store nan kuma ga account number ne. Ko wane duk user in yayi register akwai account number guda uku. Akwai money point wanda kuke gani da Wema da Sterling gasu nan. So nan gurin kuma ga abubuwan da suka ƙunsa a ciki our service. So akwai buy data gashi nan airtime, electricity, cable subscription, data card. Za ku iya printing data card da airtime printing shi ma ɗin gashi nan. So airtime to cash order, my order ne nan. So nan summary. So nan gurin kuma za ku ga group. Sai ku joinin group saboda samun information da akan duk wani issue da yake a ciki. So nan za mu shiga buy data. So in ku buɗe zai ce gashi nan set pin, transaction pin saboda sabo ne so sai mu danna OK. So muka danna OK sai ya buɗo mana wannan page ɗin. So sai mu sa password. Password ɗin da muka yi login so sai mu sa pin. Bari mu skipping ɗin shi saboda kar a ga mun pin shi ma. Sai ku danna update gashi nan nasa. So sai ku danna OK. So sai mu shiga buy data gashi nan sai mu sa select network. MTN ne, Glo ne, Airtel ne na muga ko wane bari mu fara da MTN. So sai select data type SME. So ko wanne ka shigo na SME za ku dinga zaɓa saboda an fi amfani da ita. So nan kuma gashi nan data 1 gig, 500, 1 gig, 2 gig, 3 gig gashi nan duka dai sai mu zaɓa. So sai nan sa phone number da za a tura ma data. Ma phone number ka ne na wani ne duk wanda zai siya ne ma duk gashi nan sai kai typing. So sai nan ku tabbata kun yi ticking a wannan box ɗin ko yaushe ku dinga ticking. So sai transaction pin shi ma zan skipping nashi saboda yanzu dai. So ga dai shi nan dai na typing. Wanda ba wanda ya san password ɗina. So gashi nan zai buɗe wannan. So kun ga mun danna ya ce insufficient balance da yake ba mu depositing already a ciki ba. So sai ka danna OK. Zai koma baya. OK nan ma to ga airtime in za ku sayi da kati ne ma. Shi ma gashi nan select network, phone number duk gashi nan dai phone number shi ma. Sai amount naira 100 za a sai muku da shi 99 sai pin sai proceed shi ma nan. Da zarar an sa pin an sa proceed shi kenan.
shima kati insha Allahu zai siyu sosai mu ƙara koma baya kamar nuna wani abu. So kamar yadda kuke gani ga airtime printing, ga data card shima data card duk suna aiki. To ga electricity shima in electricity ne in kuma cable subscription ne duka dai gashi nan mu shiga data card. So shima ku ga yanda za ku yi selecting MTN. So sai size gashi nan 500, 1 gig, 1.5, 2 gig, 3 gig duka gashi nan dai. Mun zaɓi wannan sai ku sa sunan da kake so kati ya fito ma a jikin katin datan kenan. Suna sa halal global ventures quantity. So guda nawa kake so kai printing? 5 ne, 10 ne, 15 ne, 20 ne gashi nan dai sai mun sa 10. Sai nan sai ka sa pin naka. Kana sa pin zai kai proceed. Kana proceed shikenan za su yi generating za ka gan su as PDF sai kai downloading ɗin abunka. So shikenan abun ba wahala sai ka dawo baya. Ka dawo baya shikenan sannan nan inda kuka ga an ya buɗe muku nan gashi nan a nan sama. Sorry, notification. So nan sama gashi an sa dark mode za ka iya canza shi duk yanda kake so. Gani duk yanda kuke so za ku canza shi ya koma wannan kalan. Kuma in kuna son shi a fari ne sai ku dawo da shi ga shi fari to shikenan.